kuma ba zai mutu ba ga sojoji ga sunan birjet ga sojoji nan ga sunan birjet ga su jirgin nasu ga sunan birjet to tuba kuma ruwanmu da kowa ke kuma ruwanmu da kowa ke ka ba ruwanmu da kowa sai wanda ya tashi shi zai ya kowa ya sani kenan kuma ba ruwan nan aikin Allah kenan da izini Allah ta'ala da yake foti sabbi aka zo aka kayar da wannan jirgin kenan kuma ga sunan birjet wanda shugabannin da suke turowa irin wayannan ba ana ta kashe su